yau ba mu da shara. Ba yaro bane. To, me ka zo yi? Na zo gurin bakuwar nan gidan ne. Bakuwar nan gidan? To, me ka zo yi maka kai? A'a, ina da bukatar ganin ta ne, akwai abin da ya faru. Shi kenan, bari kira maka ita. Yawwa. Yau, na gode, kinga ba Allah. Sai dai kuma ban da canji wallahi da na dan baki na shawarma. Na gode ba ni abu. Are you the one looking for me? Yeah. Pipe. Ba pipe a nan gurin ai. Ami. Yeah. Okay, fine. What do you want now? Duk garin nan ban so yar gari ba. Ce kadai ba kuwa. Na zo in bayyana haja soyayya ta gare ki. Kina karba sai aure. Before you shout too much, I don't understand your language. Ni da ke ba? Ni aure. I don't understand you. What do you want? How are you supposed to like me? Mun ya aure mun zandala za mu aifa. What? Me and you like me? Yeah. You're very crazy. You? You want who? You want me? Okay, bane. What? Really? How are you supposed to like me? Please tell me. You know what? Before I enter this house and come back, leave this place. Now. Haba, ni da ba manomi ba. Ya jan magana noma. In zo aka ci na miki kala fatanya. Very stupid. Leave this place before I put you inside my dustbin. Ni da ba wai ni da ba manomi ba. Na miki kala noma. How can you like me? You better leave this place. Why are you fighting now? Which fighting? Is it not you that caused it? How can this guy? How can you come here for this guy now? Please, I don't want you to arrange yourself. Arrange yourself. Go. I'll come with you. No.